أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu dauke da babban sirri na sariqul jinni insha Allah ta'ala. Sariqul jinni dai duk wanda aka ce sariqul jinni ya riga da ya fahimci abin. Insha Allah ta'ala wannan wanda idan ka yi shi yan uwa dai sun san sariqul jinni shine wanda idan aka kashe kudi su dawo tare da wasu kuma insha Allah ta'ala. Insha Allah wannan sirri kenan. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allah ta'ala yan uwa ga bayanin kamar haka. Idan kana son yin wannan aiki zaka samu kuɗin da kake so ka yi wannan aiki da su. Abubuwan da zaka nema shine kuɗin da zaka yi aiki da su, wanda kake so ka yi aiki da su. Imma ko wasu kalan kuɗi ne insha Allah ta'ala. Zaka nemi turaren bukur luban zakar domin da shine zaka na yin hayaki. Insha Allah ta'ala bayan ka nemi waɗannan abubuwa guda biyu, sai ka zo ka da daddare ranar Lahadi sai ka rubuta a ɓangare na dama, sai ka rubuta a wannan kuɗi, wannan suna za ka rubuta dai Musa kamar yadda kuke ganin mun sa muku. A ɓangare na biyu kuma za ka rubuta shai Musa. To sai ka sa shi a ƙarƙashin da dumanka wadda za ka yi wannan nafila. To idan ka sa ƙarƙashin da dumanka ya kasance a bakin ga goshinka kake aza kuɗin, ko ka aza shi saman da dumarka. Idan ka aza su ya kasance kuɗin gare su ne kake sa goshinka, to sai ka zo ka yi wannan sallah. Za ka yi nafila raka'a 100. Idan ka yi nafila raka'a 100, kowace raka'a ɗaya za ka karanta fatihatul kitabi ma qauluhu ta'ala. Za ka karanta fatihatul kitabi kafa ɗaya, sai ka karanta wannan aya kamar haka: wa iz qala ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta ila qauli summa du'uhunna yati na kasaya. Insha Allah ta'ala wannan aya kenan. Lallai insha Allah ta'ala. To idan raka'a 100 ne za ka yi raka'a 2. Idan ka yi raka'a 2 sai ka sallami, sai ka karanta wannan suna ya dai Musa kafa 100. To haka za ka yi haka kammala wa'innan raka'o'i kamar raka'a 100. To idan ka kammala sai ka juya ka kwanta inda ka yi wannan aiki. Ka yi kwana, dama da daddare ne za ka yi wannan aiki. Idan ka yi kwana to da sahe idan ka duba dirhamin, insha Allahu to yan uwa dai ga dai bayani nan da larabci, a muna afuwan wannan sirri ba za mu bayyana shi ga kowa ba insha Allahu ta'ala. Idan ka tashi, idan aikin ka yayi, to yan uwa a duba dai ga dai bayanin nan. Idan aikin ka yayi zaka ga wannan dirhami dai, to gashi nan dai dash. To idan ka ga wannan alama dai da ke a rubuce, wanda aka rubuta, idan ka ganta to sai ka zo ka ɗauki wannan dirhami ka rike ga hannu, wannan kuɗin da ka yi amfani da shi ka rike da hannunka. To duk lokacin da kake son wasu kuɗaɗe masu yawa, sai ka je ka kashe wannan kuɗi, sai ka faɗi abin da kake so
a ɗauko maka na daga wannan dukiya kuɗi dai da zai sauransu, to za ka faɗi adadin abin da kake buƙata, to sai ka dawo wanka. To wannan kuɗi kam ko da za ka dawo inda kai wannan aiki naka za ka tarar da insha Allah za ka tarar da abin da ka buƙata da izinin Allah. Saboda haka yan uwa dai wannan sirri mun ba ku shi, sannan za mu sa muku bayanin shi a comment na channel da larabci sai a duba. To saboda haka yan uwa dai ga dai bayanin shi wannan sariqul jinni kenan kamar yadda kuka gani. Insha Allah ta'ala shi wannan sariqul jinni yan uwa sai a kiyaye sariqul jinni ne. To saboda haka nan za mu dakata. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Ga mai neman wata tambaya kuma zai iya yin comment ko ya muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, yin like a wannan bidiyo, yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a ɗauke da wani sirri.